ba kwarai ne ba yanzu ma da rana abin da ke shiga karfe 10 karfe 9 yanzu ma da ke shiga da rana a ba kai ne ba aku yang gaduh itu esok ke Panzana esok ke Panzana sejujurnya ada detektif semua sebenarnya esok ke Panzana esok ke buka aja agaknya bajar have the confidence and Kasar menene shafi shi ne? Kasar menene shafi shi ne? A taso da filin nan. A kai da ake kujerin haka.